Cakwakiyar Fulani cakwakiyar Jamma na babba wai na Mero ne. Mero tana shi ke babba. Kira min ita don Allah. Mero ki ja babba na shira. Wani me kike har yanzu ba ki je ba? Ba ki tsara na yayi ba? Alhaji babba na manta. To ki maza ki je tatsan nono don Allah, yi maza. Yi maza kin ji ko? Jamma. Wai me za ta fa gidan nan ne? To babba sai na dawo. To a dawo lafiya, Allah ya kiyaye. Yawwa. Sai kin dawo me? Mairo? Lafiya, baki je gargace ta ta ba? To du Allah ai sauri du Allah iyo a dawo lafiya. Sa daga Allah. Shi wannan wajen gaskiya ba abun shi. Gaskiya. Allah sarki ka ya Allah sarki. Ya kike? Ke ya kwana biyu. Hayya fa. Shi kana nan ina kewanka. Allah sarki ya rabu Allah idan ka wada hotka da kina burge ni a radu. Kai. Shawake ba. In tamboke ma. Washi ya shafa zai mana aure ne. Ya? Yau shafa zai mana aure kin shiru. Kin ga uwa garke nake so a kai kasuwa a radu. A radu kuwa. Da sauran lokaci. Kai ya sa kai lokacin nan bai bo a radu. Shi wani irin lokaci ne wannan da ubon shi. Ya kamata lokaci a shi ya riga an ko ba haka ba. Kin ga sarki dai na zuwa taɓan nono ni in yi kazana kawo ki a radu. A radun Allah ya daɗi ne da shi. Kai. Kai. Na nike shirin gani ya kai wanshan shegen ko a radun Allah yau sai na kashe shi wanshan shegen ba zai daina zuwa wajen mai roba ko. Dan gora uba shage a shakanin fafawawa da dai da kashe yage wawa kan fafuwa shage yan ka dan gora uba ma shage ka ba da alquran sai na shige dan nan aje wannan da maka ake taka shage dinan ne rada Allah ya sho bansa aradun Allah baffa so nake zan je daga shuwasan shan mashaka aradun Allah Daga je ziyara kenan. zan je ziyara To yayi kyau. Lafiya, Mero me ya faru ne? Lafiya na ka. Duba min magani. Wai Mero me yake ya faruwa ne? aradun Allah wannan yarinya halanta kenan aradun Allah alatan babu komai aradun Allah iyo haba bafa wannan bayro iyo da Allah ga annabi jiki da wannan abu aradun Allah zan buge ki aradun Allah Babu kowa na wajen. babu kowa aradun Allah ba fa iska shi ne kawai aradun Allah babu komai babba ta fara ne kashanta Allah baraka wallahi babu tallahi. komai babba aradun Allah To abun da yake so da kai. Ka je bakin garken nan. Ka ruwa ga yaya shanuwar suke. Yi maza. Yi maza. Wai Mero, wai me ke damun ka hakan nan? ai aradun Allah kowa na shi uban shi a rigar nan aradun Allah iyo baba ya aradun Allah kai magana hajo aradun Allah Kai! La ilaha illa. aradun Allah ba fa akwai matsala Me nan gari haka? aradun Allah ba fa akwai matsala ba fa aradun Allah ba fa akwai matsala Jamma! hajo muhammadu Ba kowa gidan nan ne. Ku zo mana. aradun Allah na shi uban mutum a rigar nan aradun Allah na shi uban mutum a rigar nan aradun Allah Ya isa. Kawai ka waje zauna. Bafa, ai aradun Allah bafa, aradun Allah riga zan je. Duk wanda na gane na shugaban shi aradun Allah ina kashe shi aradun Allah. An buge hajo. Wallahi Allah sai na ci uba abun da ya faru. Ta babba ka san abin da ya faru da za ka shi uban shi. Da Allah ya ki gane yanzu Allah. Wallahi ko ba mai yi sai na ci uba abun da ya faru.
ko ba kai ne gitta sai ya ci uwa ba fa aradun Allah zan je ga kowa na gani na shi uban shi aradun Allah ina kashe shi aradun Allah isa da kaje mun aradun Allah ko ba kai sai ya ci uwarsa aikin banza aikin wafi Daga kamfanin Zazzau Finance Film Production Nigeria Limited, yau ma sun zakulo muku wani ingantaccen fim mai suna Rayuwar Mace. Wace iriyar cin amana waɗannan 'yan daba suke yi wa ubangidansu, kuma wani mataki ya ɗauka, ko in kula ga iyaye mata akan 'ya'yansu mata. Sun dawo gida ba a tambaye su daga ina suke ba, me ya faru da su, me kuma suka aikata, ya aka yi haka ta faru. Duka dai a cikin shirin Rayuwar Mace. Ta yi amfani da ɗabi'unsa kuma ta ci amanarsa. Daga wani bangaren kuma ta ba shi yarda ya ɓata wayansa, me ya faru da shi kuma me ya same shi. Ya haƙuri da Allah, wallahi kaga gaskiya yarinyar ne ta ɗauki hankali. Sorry, nawa ne kuɗinka da Allah? Duka dai a cikin shirin Rayuwar Mace. Wane irin mataki iyaye ke ɗauka akan 'ya'yansu? Daman kai ne kake kira nan? Daman kai ne, wallahi da na san kai ne da zan fito ba. Duka dai a cikin shirin Rayuwar Mace. Imran Me ya faru ne ka zo na nan kai jigon tunanin me kake yi? Wallahi ina tanin mahaifiyata ce. Kisan dai abin da ke faruwa kwana biyun nan. Ko dai ka ji labari ne game da wannan yarinya? to wani labari na ji. Laura kusa da ba magana soyayya ba ce, magana ce akan wannan yara. Baki ɗaya yaron nan na kasa gane kanshi a gidan nan. Ko abinci na ajiye mashi Kabir bai zuwa ci. Wace iriyar cin amana waɗannan 'yan daba suke yi wa ubangidansu? Sara, suka, kisa, zub da jini. Rayuwar mace ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Inda za ki je. Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan zaka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu ba dai su amfana ba. Kai ya haka ne Tumina. Ina waya na? Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su ban ga wanda yayi wannan wajen. Yaro bai san huta ba sai ya. Wani daban suka turo ɗauki wayan amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama. Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon sim card din da ya canza. Tilas dole a riga biyan su. Wannan abun ba zai yiwu ba. Zai yiwu. Na faɗa ma ba zai yiwu ba. Nothing is impossible. Zai yiwu. Bari ya bari yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo. Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi. Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su duka. To dukiya dai tare ce. 19-18 ne wannan zanga. Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su. USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way. Yanda aka yi laɓa ya haɗu da shirin ɗan yara. Bro, welcome to the family. Yahoo Boy. To account number ka 00. Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then. Poverty and unemployment Yahoo throws some youths into frustration. Karka zama mutum mai son kai. As everything they attempt to Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life. Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu. Dole mu canza mutanen da muke mu'amala. Ita ce matsala. Musamman wayannan yaran na ka yan Yahoo Boys. Yahoo Boy. Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi. To me kuɗi saboda kai mutum ne mai son kuɗi. DSP hayaniya dodon marasa gaskiya. Ga wanda arrest. Police? Yahoo Boy. Duk inda kake ina so ka jefar da wayan ka kaji saboda ni ma za ka iya kira na ka waya na a kashe domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita. Ya kai ka cire funnun bana da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun. Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Ali. Yahoo Boy. Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu bane. Dodon koɗi, iya dodon koɗi ƙato. I like it.